Shahararren jarumin nan wato Umar M Sharif tare da shi da wannan shahararren jarumi wato Auta MG Boy. Shahararrun jarumai ne kuma jarumai jajirtattun gaske wanda suka jima suna kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi masu nagartar gaske. Yayin da wannan shahararren hazikan jaruman mawaƙa dai wato Auta MG Boy tare da shi da Umar M Sharif ƙwararrun jarumai ne wanda suka fafata muku waƙoƙi masu zafi masu ingancin gaske a cikin farkon wannan shekara ta 2023, yayin da suke mai farin cikin sanar da ku za su saka muku zazzafan album ɗinsu wanda suka saka su biyu a cikin ƙarshen shekarar nan insha Allah wacce za ta gabata. Shahararren hazikan jaruman jajirtattun mawaƙan nan dai guda biyu wato Umar M Sharif tare da shi da wannan shahararren jarumi wato Auta MG Boy shahararren jarumai ne wanda suka jima suna fafata muku waƙoƙi masu zafi masu inganci kuma masu nagarta, waƙoƙin da suka jima suna jan hankalinku masu ɗumbin yawan gaske. Wannan shahararren jarumi dai wato Auta MG Boy ƙwararre ne kuma jarumi ne jajirtaccen gaske wanda ya jima yana fafata muku waƙoƙi masu zafi masu ingancin gaske tare da shi da wannan shahararren jarumi dai wato Umar M Sharif. Shahararren jarumai ne kuma hazikai fasihai jajirtattu wanda suka kawo muku shahararrun zafafan waƙoƙi masu zafi masu ingancin gaske. Mai sauraro kada ka sha'afa ka shagala ka manta danna mana subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora su masu zafin gaske dan ka kasance bako kenan. Idan kuma ka kasance dan gida danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu inganci kuma masu nagarta domin nishaɗantuwa da wannan zazzafar channel ta mai albarka. Ku biyo mu hankali domin kore kwarkwata shahararren jarumin nan wato Umar M Sharif tare da shi da wannan shahararren jarumi wato Auta MG Boy. Shahararrun jarumai ne kuma jarumai jajirtattun gaske wanda suka jima suna kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi masu nagartar gaske. Yayin da wannan shahararren hazikan jaruman mawaƙa dai wato Auta MG Boy tare da shi da Umar M Sharif ƙwararrun jarumai ne wanda suka fafata muku waƙoƙi masu zafi masu ingancin gaske a cikin farkon wannan shekara ta 2023, yayin da suke mai farin cikin sanar da ku za su saka muku zazzafan album ɗinsu wanda suka saka su biyu a cikin ƙarshen shekarar nan insha Allah wacce za ta gabata. Shahararren hazikan jaruman jajirtattun mawaƙan nan dai guda biyu wato Umar M Sharif tare da shi da wannan shahararren jarumi wato Auta MG Boy shahararren jarumai ne wanda suka jima suna fafata muku waƙoƙi masu zafi masu inganci kuma masu nagarta, waƙoƙin da suka jima suna jan hankalinku masu ɗumbin yawan gaske. Wannan shahararren jarumi dai wato Auta MG Boy ƙwararre ne kuma jarumi ne jajirtaccen gaske wanda ya jima yana fafata muku waƙoƙi masu zafi masu ingancin gaske tare da shi da wannan shahararren jarumi dai wato Umar M Sharif. Shahararrun jarumai ne kuma hazikai fasihai jajirtattu wanda suka kawo muku shahararrun zafafan waƙoƙi masu zafi masu ingancin gaske. Mai sauraro kada ka sha'afa ka shagala ka manta danna mana subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora su masu zafin gaske dan ka kasance bako kenan. Idan kuma ka kasance dan gida danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu inganci kuma masu nagarta domin nishaɗantuwa da wannan zazzafar channel